Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Halifa SK, wanda kuka fi sani da Halifa SK mai babban yanayi kuma ma'aikacin fassara fina-finai. Zan yi amfani da wannan dama domin sanar da 'yan uwa masoya kallon fassara fina-finan Turawa da na Indiya zuwa harshen Hausa na yi wata 'yar sanarwa cewa kamfanin da kuka sanna a da kamfanin da kuka sanni da nake aiki yanzu na bashi na dawo kamfanina na SK Sound Studio. Yanzu ga duk mai buƙatar kallon fassara ta zai nemi fina-finai na kamfanina wato SK Sound Studio, wanda a da na fassara muku fina-finai kamar irin su ɗan sandan ƙarya, mazga, sambade-bade da gasu nan dai da yawa. So wanda kuma a yanzu za ku ga daga cikin fina-finan da kamfani na ya kawo muku akwai irin su wuta-wuta, irin su kowa da laifinsa, ga su nan dai su ma da ɗan dama. So yanzu duk masu buƙatar kallon fassara ta a cikin masu kallon fassarar fina-finai su za ku nemi fina-finai na kamfanin Halifa SK, wanda logonsa shine kamar haka. Wannan shine logon kamfanina. So insha Allah a nan za mu dinga jamewa da ku yayin da za mu ci gaba da suburbuɗo da masgo da sheko da raƙaso da sambaɗo muku fina-finai masu kyau kamar irin na soyayya, na faɗace-faɗace kamar yadda aka saba, na fina-finai irin masu taɓa zuciya haka. Muna nan kuma ina ƙara jaddada muku cewa muna nan mun shirya mun fito aiki ba da wasa ba. Za mu zage babu dare babu rana za mu yi aiki, muna buƙatar addu'ar ku sannan tare da goyon bayan. So wannan shine bayanan da nake so na yi a takaice. Sai kuma bangare na biyu ina so ne muku magana akan sabon album ɗina wato kundin waƙoƙi na Hausa a karo na biyu. Kamar yadda kuka nuna mun goyon baya da soyayya ga wancan tsohon album ɗin na wato Bakon Yanayi. So na ji daɗi sosai, na gode. Sai na ga ya kamata a ce na ƙara yin hoɓɓasa na kawo muku wani kundin waƙoƙin a karo na biyu. Wanda wannan kundin waƙoƙin na insha Allah nan da wani ɗan lokaci za mu fara tallan shi, wato menene na damuwa. Tabbas na kai iya makorar kokari na a ciki na daga baiwa da Allah ya mun wajen ganin na inganta ninki ba ninkin album ɗina na da wato Bakon Yanayi. Wannan shine sanarwar da nake so na yi a takaice. Na gode.